ماما، السلام عليكم. مرحبا بصحتك السنتين. انا تعبان شرم من بتلا ان ميكي تشيغا بلا كلان تام كل سافي من سنان سكرتيرياتا وندا عزيزك عزي تولى فا اذا ما صرارونا في دم اشرن ليغا باتا من كوانا نيا ان دم كجو شوت اي شوف اريد تازو شوارنا تتيا تنا سوروكي كابتر جي انغو يباين سكتان يي سورون جيو وايبو باين تدفلو اما شي سوزي زي سكي sai izin na tesuwa safin a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Luziga ya faɗi a fili sannan ya ɗau turaren ya bar wajen. Ni wallahi da na san ɗan abin da za mu saya kenan da ban biyo ka ba ya faru. Duk abin da muka ɗauka ka ce ya yi tsada dama ai abu mai kyau shi ake siya da tsada. Wallahi mijinki ya shiga uku farida. Ke fa ki kika ce mu zo nan ba ni ba. In ba dan ke mun me zai sa na zo tsayya a nan. Amma yaya ai baka ce mun baka da kuɗi ba ko? Allah ya shirye ki dai. Har suka bar mall din. Ba ta daina complain ba. Dama wasu kaya ne ya faru sai siya na bikin annansa. Karshe dai daga mall din kasuwa suka wuce. Ana zaune ana duba kayan da sojan suka siyo. Mai jita ta shigo tsakar gidan na sallama dawar shi kenan daga yi wa hajiya ya lauki su kai tsaye ɗaki ta nufa bayan ta rashe su ke ji da zonan farida ta kira ta ba musu ta dawo ta tsugunna gefen faridan ta ce ga na anti kina gani kowa yana duba kaya yana sa albarka ki za ki tsallake ki shige ciki da anti zan cire hijabi ne na wanke hannu sai na fito. Ina ba ce ba wani baƙin ciki take yi ba na ta kayan ba ne. Farida ta wurga mata wani awarwaro wanda ya doki hancinta maimakon bakinta da faridan ta yi niyya. Zan ci ubanki a gidan nan. Sa'ar ki ce ita da za ki dinga yaɓa mata magana son ranki. Na ce sa'ar ki ce ta daka mata tsawa. Anta hannu wanda ita ce ta biyu a matan babban Musa. Kuma Umman Zainab ta ce, yo ba gaskiya ta faɗa ba, an yi auren ƙannin ta biyu yanzu za a sake wasu biyun. Ai abin kunya ne a ce ko mashinshini ba ta da shi. Da kyau, dama Zainab ai daga Nora ta sha. To bari in gaya muku, ta fi ƙarfin ta yi baƙin ciki da abin ƙanninta saboda duk cikinsu ba wanda yake auren mijin. Nata mijin na nan zuwa. Za ku gan shi handsome gentleman da shi hajjara ta ce waye ga handsome mijin shoti gaba ɗaya sai aka saka dariya banda yan ɗakin su ne cikin wanda su ko tausayinta suke miji da ta fashe da kuka ta tashi za ta bar wajen kuri da ta riƙe ta ce ba inda za ki je ki sa ki kalli kowace ido cikin ido. Ki maida mata martani daidai da ita. An tafi da gaskiya suka faɗa na yi kwanta. Banda ke da su ɗin duk ƴan ƙauye ba ne. Na gina shekara 20 ba ke aure ba shi ne kin yi kwanta. Tukunna ma ke za ki aurar da kanki ne ko mijin ya zo kin ce ba kya so. To kalli Hajar da ke dariya ta ce. Daga Hajar da ke dariya ta ce kuma ta ce ke kuma fansararriya za a yi aurenki a 16 years ba abinda ke kai hanguwa. Gaya mun me kika iya wata sana'ar kika iya jakar banza kawai yanzu aka wankar tsarki ma mai kyau ba ki iya ba tun tasowarki ke da kikiya ce shi yasa ko jarabawar waye kamar da kika ce. Ba za ki rubuta ba har mijin da za ki aure abin alfahari ne a shi ma wani tunkuzan ne kamar ki ba ilimin alabu balantane boko hakan dai auren za ta yi ta fi wasu da maneman ma ba ta da su an tanne ta faɗi tana hararen farida wallahi jidda ta fi ƙarfin ta auri miji kamar Haladu me za ta yi da irin su Haladu ai shi kam sai jaka irin su Hajara. Wajen ji da ɗan gayu ne kuma mai ilimi ne insha Allah tuni wajen ya kaure da hayaniya
baba sabuwar dama ta ne ta shige daki saboda ta kai ce ita din kanta ba dadin ganin mai jiddin take a gidan ba an yi auren kanwata marja duk da kuwa tsakaninta da marjan shekara ɗaya ne to yanzu ba salima ma za a yi nata to amma ita shiru tana jin hayaniyarsa amma ko lekowa ba ta yi ba farida kam duk inda aka bullo kara mai jidda take ta hana ta tafiya kuma ta hana ta kuka karshe dai sai gajiya suka bar ta dan in dai wajen dasa magana ne to farida ta kere su da dare da suka zo kwanciya farida ta sa mai jidda a gaba da matsinsa ki sai ana magana ki fara kuka ba dole su raina ki ba ai su suna magana kina magana wanda ya gaji ya bari tukunna ma ke idan za ki fita sai ki dinga saka dogon hijabi kamar matan malam haka ka ai ko mutum zai tsaye da ke a hanya ma zai dauka ki matar aure ce ba sa la na saba ne ai a wannan zafin to kul ki sa din daidai amma banda dogon nan idan ba haka ba zan sa almakashi ne na rage miki tsayin kai aunty I'm serious mai jidda ta sa dariya washe gari da sassafe farida ta shirya za ta biya kobo wajen aiki saboda interview ya ce za a mata yau sai da ta fita daga daki mai jidda ta shirya ita ma da alamar fitar za ta yi yan mata ina zuwa da sassafe hajiya yau wacce ta kira ni wai dan Allah na zo na yi wa jikokinta kitso yau za su fita ba za dai ki gyara ba ko mine aunty jiya me na gaya miki kai ya aunty farida ta je ta binciko mata wani hijabi cikin kayanta wanda bai da tsayi ta miƙa mata aunty da kin bar shi skirt ɗin da na sa fa ya ɗan kama ni saka ba musu ta amsa hijabin ta saka to masu sauraro a nan za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci don ci gaba da sauraron wannan littafi sai ku ci gaba da bin mu a cikin wannan tashar namu ta YouTube channel mai suna 5 Element TV ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun wasu shirye-shiryen namu kamar fina-finan Hausa masu dogon zango da masu gajeren zango da kuma littattafan soyayya da na yi kayoyi da na yaƙe-yaƙe don ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe ku shiga ku yi like ku yi comment ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa.